aikacce dinkantacce kuma babu bata lokaci kitchen vibes ku subscribe da zan yi aiki na haka zan yi promoting in sa maka free vibes kuma in promoting dinka insha Allah in dai shine dream dinka to dream dinka has come to true for you Allah it has come true when it has come now it has went now your dream has now come goody. Now go shine where you go shine nima na roki Allah ya mun albarkan wannan abin da nima nima Allah ya sa a sama to kun ji masu sanin darajar mace kenan nima Allah ya sa a sama nima amin Allah ra nima wasu su ga aiki na su ce in ba su samun ba su mai promotion insha Allah Allah nima Allah insha Allah insha Allah nama nama zan yi promotion I will put you the verse I will hype it to my own standard the way I will hype my own song zan ba shi albarka annabi da alba without any season ba ni ban ma san ma ni taya ma ni zan musulta godiya na ba kawai na gode na gode sosai da sosai na gode sosai na gode na gode na gode na gode na gode Allah ne ma Allah ne ma dani ke ma ina godiya sosai da sosai na gode sosai da sosai Allah ne ma lokaci ne yayi zaka yi zaka yi doya doya sai shasha ma ku ma san